Rayayye amatacce Allah kai min komai inda dai ka ban mai sona gata nan anan gefe na gani take ta kallon kauna ba abin da ke damuna inda santa ya shiga raina masu soyayyar gaskiya suna jin daɗi masu soyayyar gaskiya suna jin daɗi masu soyayyar gaskiya suna jin daɗi shine yake ganin darajar mata, namiji mai mutunci shine yake ganin mutuncin mata. Wa ya kamata a baiwa roƙon mace wanda ya san darajar mata. Wa ya kamata a bai auren mace wanda ya san mutuncin mata. Wa ya kamata a bai amanar mace wanda yake tausayin mata. Wa ya fi dacewa ya rike ni, kai ka fi dacewa ka aje ni a saƙon gida. Yarda da kwicin ƙauna ce masoyiya karki ji komai. In dai akan soyayya ce akan ka sai na iya komai. Marike soyayya yi addu'a ta isha komai. Ba mugunta, babu kita, babu wauta. Cikin kalamai mu dinga kyauta da zai faranta. Wanda ya yi cuta Allah ba zai bari ba. Ni dai ina son ki so wanda ba zan ba.